an yi mini mutuwa, ina so ka bani ko 10,000 ne na je na yi ta'aziyya. Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye ne ya mutu? Ba za ka gane shi bane, shi yasa. A danginka gaba ɗaya akwai wanda ban sani ba ne? Na san fa kowa a danginka. Wannan ta ɓangaren kakana na uku yake, gefen ya dukkan babana. Ikon Allah, kawai sai mu je tare, ai zai fi, kaga sai na san su ko? Ha? Matsalar ba su son ganin farin fata a garinsu, kana zuwa kashe ka za su yi.